game da mutane da suke fitowa a fim wanda suke fitowa a matsayin waɗanda ba musulmi ba kuma musulmai ne a gaske kuma suna fitowa a kiristoci suna kwaikwayar abin da yake na kiristanci to malamai an yi wa malamai na addini fatawa. Malami na farko da aka fara yi wa fatawa shine Dr. Bashir Aliyu wanda yake babban malami ne a nan garin Kano a Najeriya, wanda ya ba da fatawar kawai duk wanda ya fito a wannan kai tsaye kawai ya yi ridda. Sannan kuma sai malami na biyu wanda yake shine Professor Ibrahim Makari wanda yake shine tsohon Chief Imam na Central Mosque da ke Abuja, shi kuma ya ba da fatawa akasin haka. To da Allah jama'a ya kamata a tsaya a saurari wannan batu a yi masa duba na tsanaki, kada ka ɗau son zuciyarka. Waɗannan malamai dai ga su nan manyan malamai ne guda biyu, kowanne daga ɓangaren wannan ɓangaren sunna wannan ɓangaren tijjaniya, kowanne kuma ya ba da mahangarsa a game da wannan abu. To Allah ya sa dai mu dace. Ga shi ku saurara ku ji. Na farko shine gashi nan Dr. Bashir Aliyu wanda yake babban malami ne a Kano daga ɓangaren sunna. Ƙarshe ne hukuncin mutane musulmi da suka fito a cikin wasan Hausa a matsayin kiristoci kuma suke nuna wa cewa addinin musulunci ba addini bane, har suna jan wasu ayoyi daga Bible cewa Isa dan Allah ne. Allah ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da musulmi baki ɗaya a sharuwa lafiya. Na gode. Ai imani ba abun wasa bane. Duk wanda ya haka wannan ya mayar da kansa ya yi ridda ne, yayin da har zai zo yana faɗan waɗannan abubuwan, saboda ita kalmar kafirci ko a ce ba a faɗanta sai idan kana jin tsoron mutuwa, sai idan ane maka tahdidi da za a kashe ka. walakin man sharaha bil kufri man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To su wannan tilasta su aka yi dan za su yi wasan kwaikwayo a basu wulakantattun nairori akan sun yi wasan kwaikwayo, tilasta su aka yi su faɗi kalmar kafirci, ba tilasta su aka yi ba. Dan haka idan har suka yi irin wannan suka bayyana kansu a matsayin waɗanda ba musulmi ba, wal iyadu billah, ta za ka suranta kan cewa yau ga ka shiga ba ta musulmi ba, kana cewa kai ba musulmi ba. Wannan kenan. Shi kuma Professor Ibrahim Makari ga tashi mahangar. To aikin wasa ne. Fim wasa ne, sai dai kawai wato wasan kwaikwayo ne, sai dai kawai ya danganta idan fim din manufan fim din a nuna girman kafirci akan musulunci, to wannan babban sabon Allah ne, zai iya zama munafunci, babban sabon Allah ne, kabira ce sosai. Amma idan shi kafirci matsalar itikadin zuciya ne, me ka kudurta a zuciyanka shi ne kafirci gaba ɗayan shi kudurin zuciya ne, sai dai kawai wasu alamomi na zahiri su nuni. Amma tun da ma kace wasa ai kaga ka ma riga ka yi disqualify maganan ko kiran shi kafiri ko. Amma idan ya zama ya fito a fim din ne yana nuna girman kafirci, amma dama script din yanda ake so zai nuna girman kafirci, sai wasu musulmai su nuna girman musulunci, kuma sai musuluncin ya sami ɗaukaka akan kafirci. To kaga wannan ai kaman ana nuna ma mutane ɗaukakan musulunci akan kafirci ne, amma a aikace. So kamar shi ma yana ba da gudunmuwa ne cikin tabbatar da ɗaukakan musulunci. Ban san ko an gane ni ba. Ya fito a fim sai ya fito a matsayinsa na shaitan, sai ya haɗu da mai sallah, sai suka yi dambe saboda zai je masallaci, sai mai sallah ya bige shi, ya ji masa ciwo, ya tattaka shi, ya wuce ya je masallacinsa. To ai kaga a nan da shi da mai sallan a wajen fim sun shirya ne don su nuna wa mai kallo yaya in aka yi niyyan alkhairi za a rinjayi shaitan. Saboda haka shi ma da'iya ne a wajen, shi ma mai da'awa ne, sun haɗa kai ne tare suna da'awa don su nuna yaya musulunci, yaya nufan Allah ke da ɗaukaka. Ina fatan an fahimta akan saɓanin nufan Allah. Suna kaga ai wannan da'iya ne, mai aiki ne ga addini. Amma idan ya zama fim ɗin manufan shi ya fifita kafirci ne, wal iyazu billahi, to wannan zai iya zama babban sabon Allah, zai iya zama munafunci kuma ta musulunci yana munafunci ne itikad. Amma tunda ya faɗi shi musulmi ne, ka gani ba zan iya ce masa kafiri ba, sai an ce wajen alƙali shi kuma sai ya tabbatar shin kafirin ne ko ba kafiri.